share fage dan a tafiyar da hankulan mutane. An kirkiri wani hadisin ƙarya wai ulama ummati ka anbiya bani isra'ila, wai malaman al'ummata daidai matsayin su yake da annabawan bani isra'ilawa. Wannan ƙarya ce. Ba yadda za a yi mutum ba annabi ba ka ce daidai da shi da annabi. Yanzu wanda ba ɗan sanda ba daidai ke da ɗan sanda? Kurtin ɗan sanda, kai ba ɗan sanda ba ne, daidai kuke? Ɗan sandan shi kansa in kurti ne daidai ke da kofur, daidai ke da sajan, daidai ke da inspector. Amma kawai ka zo ka ɗauki mutum tsorarsa, gawansa, ka haɗa shi da annabi, daidai ke da annabi, annabi an masa wahayi ga nasi ga kaza, an wajabta masa abishi. Amma shi wanda kake cewa daidai ke da annabi, a ina aka ce yana da darajar ma ballantana a ce abishi? Babu. Shi kansa duk matsayin da zai taka yana cikin mabiya bai isa ya fita ba. Amma an zo an nannaɗa wa mutane wasu rawunna da ƙarya da yaudara don a kishiyanci annabawa da su. Duk wani matsayi da annabi yake da shi sai a ce su ma suna da shi. Bambancin kawai sunan na annabi mu'jiza, shi sunan nasa karama. Annabi zai iya ganin zai iya magana da Allah, wali ma zai iya. Bambancin shine maganar annabi da Allah sunanta mu'jiza, maganar wali da Allah sunanta karama. To amma maganar annabi da Allah nassi ne. Minhum man kallama Allah wa kallama Allah Musa takalima. To shi kuma wali fa ina nassin? To wannan shine annabi dole a bi shi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. To shi kuma wali ina aka ce a bi shi? Annabi ce aka yi wa in tudi'uhu tatadu. Shi wali ina aka ce a bi shi ballantana in an bi shi za a shirya? Babu. Kuma ƙoƙari ne da wayan a tura annabawa a hankali a zaunar da wasu a kujerunsu. Shi yasa muna faɗa muna nanatawa, kuma yau tana tabbatar da haka. Bayan abin da yake cikin littattafai, wallahi dukkan wanda yake bin ɗariƙar sufanci bi na gaske na ya santa, ba jahili bane, ba jani talau bane, ba sautin ki na jiyo ba, wallahi ya fi ganin ƙimar shehunnansa sama da annabi. Shi yasa ba za ka taɓa jin sun ce ga wuridin da za a yi a kamo shehu ba ko a kamo wali ba, amma ana wuridin da ake kamo annabawa. Suna faɗar wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ga wuridin da za ka yi in kai daidai kake da annabi 70, ba ma ɗaya ba, annabi kaza kana da ladan annabi kaza. To kaga irin waɗannan abubuwa mai hankali ya kamata ya gane. Shi yasa za su iya gaya maka, za su iya gaya wa annabi bakar magana, amma ba sa gaya waliyai, wanda mun san da wannan a cikin abubuwa da dama, ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi yasa zaka ga maulidin na annabin yanzu ya disa shi, amma na waliyai shi yake mai tashe, saboda dama share fage aka yi da na annabin dan a kira mutane. To tunda sun zo bari a kai ga manufar, ita ce kololuwar. Shi yasa ɗaya daga cikin su zai iya fitowa ya ce maka in ka ga annabi ka bi shi zaka bata, in dai ga shehi. Ma'ana in an bi annabi ana bata, shehi in an bi shi kuma fa ba a bata. Kaga wannan ƙaryata aya ne, canja wa Allah magana ne. Annabawa ne Allah ya ce, manzan Allah ma wa in tudi'uhu tahtadu. Yanzu kaga sun cire lamirin annabi sun kawo shehinsu, shine in an bi shi za a shirya. Shehi in an bi shi za a shirya, amma shi annabi in an bi shi ana iya bata, in dai ga shehi. To a ina ne Allah ya aiko wa mutane shehi har ya ce a bi shi? Duk shehunnan nan ba wanda hijira ba ta wuce shekara 500 ba kafin a haife shi. Mutane sun bauta wa Allah ƙarni 5 ko sama da haka da kaɗan ko ƙasa da haka da kaɗan kafin a haifi shehunnan ɗariƙo. In ɗariƙar ƙadiriyan ne haka, in tijjaniyan ne ma haka. Tijjaniya ku sai da annabi ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu aka haifi shehu Tijjani. Yanzu idan ka zo ka lankaya mana shi ka ce dole sai an bi shi za a shirya, abin tambaya shine duk mutanen da suka rayu shekara 1100 da kaza kan a haife shi batattu ne? Sun yi ɗariƙar sa ba su yi ba. In ka yadda shiryayyu ne to ashe ana iya shiryuwa ba da ɗariƙar sa ba. In kuma ka ce batattu ne to mu batar su ta ishe mu, ba ma son shiryar sa, saboda da babu inda Allah ya aiko mana shi. Kuma wata magana da ba a lura da ita ma, duk shehunan nan fa iyayensu fa ba su yi ɗariƙar su ba, ba su bi su ba. Wani shehu cikin shehunan ɗariƙa yake gaya min, ni da shi muna hira akan wani karatu da na ya kira ni ya ce malam zo an kawo min ƙararka, yaya yake a wajena? Kuma shehu ne babba, malami ne babba a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
lokacin kafin mu fara karatun jawahirul ma'ani yace wannan kalubalen da kai ban ce ka janye ba, bar abinka. nace ala gafata wala to shine sai yake bani wani labari yace to Shehu Ibrahim ma da kake ji a gidansu ma an yi jayayya. babban wansa yana cewa shine halifan Shehu Tijjani ba shi Shehu Ibrahim din ba, da aka saba masa tun daga gidansu aka fara. yace kuma ko ka san yan Tijjaniyar kaza ya kakkama min garuruwa, akwai Tijjaniyar yan Leman su ba su yadda da Shehu Ibrahim ba, akwai Tijjaniyar Madabo ba su yadda da Shehu Ibrahim ba, amma mu ne saboda an raina mana waye in mun ce ba mu yadda ba sai a ce ba ma san annabi. ku ce yan can ma ba sa san annabi mana. yan Tijjaniyar yan Leman da ba su yadda da Shehu Ibrahim ba su ma kafirai ne, su ma makiyan annabin ne. yan Tijjaniyar Madabo su ma da ba su yadda da Shehu Ibrahim din ba su ma kafirai ne, su ma makiyan annabi ne. yayansa da bai yadda da shi ba shi ma kafirin ne. yace mun wannan shine sanadiyar da yasa ya rubuta littafin Kashiful Ilbas, wai yayi rigima game da ja'in ja da ake yi game da wane ne halifan Shehu Tijjani, wane ne sahibul khatmi, ma'ana wanda wai zai cike waliyai. sun yadda walittaka ana cika ta, annabta ce ba a cika ta, ko kuma ana cika annabta da haka dole ita ma walittaka a cika ta. to cika annabta gaskiya ne da nassun Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. amma ba inda aka ce wani wali an rufe kofa, ma'ana ana so a gaya maka kai muridi sai dai kai ta bi, ba ranar da za a yaye ka. to kaga in ka sayo kanka wannan wahala yayi ka shiga. amma mu yantattu, iyayenmu suka haife mu yantattu, manzo Allah ya tafi ya bar mu bisa ga addini na gaskiya, kitabullahi wa sunnatihi wa sunnati rasulihi. manzo Allah ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan, kitabullahi wa sunnati ko kitaballahi wa sunnati. na bar muku abubuwan da in kun rike su ba ku ba bata har abada, sai ce littafin Allah da sunnata. shikenan ba wani abu na uku. da ya kamata mu gane kirkirar labaran ƙarya sunna ce ta Yahudawa, ba dan komai ba sai dan su kishiyanci gaskiya kuma dan a ci gaba da rike mabiya. daka duk wanda yazo yana kirkirar wa al'umma labaran ƙarya, ma anzalallahu biha min sultan, su zo su kafa wasu ka'idoji na ƙarya su ce wai in kana tambaya kai munkiri ne, kai kuma dan tsoron ka a ce maka munkiri, kar a ce maka makiyin annabi, kana ji kana gani an raina ma hankali amma ba za ka iya tambaya ba. sahabbai sun tambayi annabi, Allah ya bada amsa, wata amsa shi annabin da kansa ya amsa, amma kai ka zo kai ta raina wa mutane hankali, kai ba za a tambaye ka ba. wani addini ne zai yi babu tambaya? ubangiji ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati wadh zubur. shi yasa zaka ga muna da bambanci a komai da su. yanzu ko program ahlus sunna zai baya tsoron a buɗe layin waya a kira, amma wallahi su ba sa iyawa. in sun isa su buɗe layi a kira su. wai wani yana kishiyantar mu muna karatun jawahirul ma'ani yana ta soki burutsu. ka buɗe layi nan zaka gane abin da kake faɗa gaskiya ne ko ƙarya kake. mu buɗe layi muka yi, me yasa baka shigo layin mu gaba da gaba ba? ai littattafan ku ne a gaban mu da shafi da komai, kuma muka buɗe maka waya kwata-kwata karatun da muke yi in yayi yawa minti 40 minti 45, amma za mu buɗe layi awa 1 da rabi. amma sai ka zo kana ta ihu bayan hari, ana ga ƙura ana ga yaƙi kana ga ƙura, ana ga yaƙi kana ga ƙura, ana shehunka ya ce kowa Allah ne, kana an yi ɓatan wasali saboda ka raina mutane hankali dan ka ɗauke topic ɗin mutane, ka ɗauke hankulansu. wasalin me? wasalin banza. kuna zagin Allah, kuna cewa kowa Allah ne. ya kamata mutane su faɗaka su gane. sai ku zo kuna ta cewa ai akwai ku ɗaga ku nuna bango da shafi da rubutu yadda muke yi. fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. amma akwai ai kowa ma zai ce akwai, amma bincikawa ita take gane akwai ko babu, faɗa ne. to da haka wannan da shi ake gane gaskiya. ka zama yantacce ta fuskar hankali da tunani, ba kuma yadda za ka samu yancin tunani da yancin hankali, wallahi sai ka kulla alaka da Allah ta imani, ka kulla alaka da Qur'ani,
ta ɗalibta a cikinsa, ka iya karanta shi, ka yi ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Ba abin da ke wayar da ɗan adam irin ƙur'ani. Duk inda za ka je kai wata rufa-rufar karatu da wani shirme da banza, ka ji larabci har ka zama sibawaihi, ka ji turanci har ka zama mangwafak, amma Allah magana banza kake, baka da wayo. Ba za ka gane baka da wayo ba sai an zo ana karantar da kai ƙur'ani, za ka gane ashe ba gidaje ne kai. Ba ka ganin bature dittin ƙahon waye wanda yake yi amma bai iya tsarkin kashi ba, da ruwan kashinsa yake wanka. Bature zai gama duk feleƙensa, ya je sama jannati, ya je duniyar wata, ya yi kaza, ya yi kaza, amma da kashi a tsuliyarsa zai zo ya cika ruwa a baho, ya sa kumfa ya shiga, ruwan ya wanko kashin ya zubo ma'aka. To ina wayo a nan? Saboda bai san ƙur'ani ba. Da ya san ƙur'ani zai bi ilimi daki-daki, daga tsarki zuwa alwala, zuwa sallah, zuwa wankan janaba, zuwa tsarkin aƙida. To a nan ne ake samun yanci da wayewa. A nan ne in an gaya maka magana sai ka tsaya ka auna ta da nassi, kuma ka auna ta da lafiyayyen hankali. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Amma duk abin da za a zo a ce maka ka aje hankalinka mu tafi, ma'ana ka zama gwangwaro. Domin mutum ba hankali kamar emtin mota ce fa babu inji, kamar kwalin biskit ne an cire biskit ɗin, shine mutum ba hankali. A ce a gaban shehinka ka zama gawa kamar gaban mai wanka, sai yadda aka juya ka. To ka ci amanar kanka, ka ci amanar ilimi in kana da shi, ka ci amanar lafiyayyen hankalin da Allah ya ka da shi. In dai za ka aje hankali ka yi tafiya ba hankali, to a kai ka da wani aje ka. Domin abin da yasa ake tsare mahaukata kenan, saboda ba su da hankali. To kai ma in ya zama ba za ka yi aiki da hankali ba, to kai ma mahaukaci ne. Ai ba duk mahaukaci bane yake kashi a wando, hauka iri-iri ce. Akwai mahaukaci mai gata, hauka aji-aji ce. Akwai mahaukacin da rigar ma baya zama da ita. Akwai mahaukacin da zai yi kashi amma da ya yi kashinsa zai cinye. Akwai kuma mahaukacin da za ka gan shi tsaf har da turare yana ƙanshi, amma mahaukaci ne. Don mutumin da ba zai amfani da hankalinsa wajen ya fahimci gaskiya ba, ya karanta wahayi don ya gane daidai ba, to wannan menene bambancinsa da mahaukaci? Mahaukaci ne kawai mai gata. Allah ya ganar da mu.